Assalamu alaikum na abokaina. Sallah ta zo. Me kuka saya? Waye sayar ragon layya? Kar ku bari a baku labari. Sannan ka kasance wanda yake mai taimaka ma makwabcinka wanda baya da. Akwai mutane da yawa waɗanda suke da dama wannan lokaci kuma suna da shi suna da arziki. To wannan an zo lokacin da yake idan kana da arziki ka taimakawa waɗanda ba su da. Kuma idan ka taimaka musu Allah zai baka lada. Akwai talakawa yanzu an shigo tsadar rayuwa. Akwai waɗanda yake ma kwanan shinkafa yanzu da ke suka iya saya. Sannan akwai waɗanda yake ko buhun shinkafa 10 suka ce za su saya yau. Za su iya 100 ma za su iya saya. To jama'a ku taimakawa talakawa. Masu sarari waɗanda suke da arziki a tajirai masu dama waɗanda ke aiki cikin gwamnati wannan lokaci shine zaka fito ka taimakawa talakawa ko ka taimakawa wanda kake kusa da shi makaucinka wanda zai ci dadi domin akwai wani abu idan ka taimaki mutum a lokacin da baya da shi zai ga muhimmancin abun fiye da lokacin da yake da shi to shi yasa akwai lokacin da zaka ba mutum naira 2 akwai lokacin da zaka ba mutum naira 5 ina nuhi naira 5 to zai ga muhimmancin wannan naira 5 da ka bashi a lokacin da yake so fiye da ka bashi naira 1000 a lokacin da yake cikin wadata to jama'a ya kamata mu kasance mutane masu taimakawa masu taimako zuwa da al'umma ƴan uwanmu abokananmu da danginmu daban-daban waɗanda suke kusa waɗanda suke nesa idan kana da dama Allah ya baka zaka iya cire ka ce wane turo account ɗinka ga wani abu kai hakuri da shi kai sallah da shi shi ma zai ji dadi to jama'a mu kasance masu taimakawa masu tunawa da mutane waɗanda suke kusa da mu Allah zai ba mu lada kuma Allah zai kara mana arzikin kuma arzikin zai kasance mai albarka ne kar ku manta ku yi like ku share ina tare da ku Mr. KB TV sai an jima.